doren kan moya hana ni dauka na kwanko fiya dan Musa amana bai bacci bai kuma wani katabila mai kwana da aishi ko dai ma je a daji da ka ce kwanko zai biya ka babu gidan da babu abba sai dai gidan kilaci ka san kilaci ta kawo ce wata ai mu bakin ta ta da aboda barewa masu kwanan gado dai yo ba sa ga riga wai ni malami ne bana kan dudiya ko na go a kara ka je so ka gan hidan makoko kaka sai hidan wajen nan ta ina bata malam gaba dai bana bahari ba da hano na rabu ba hankali gurin sa kwankwasiya malamai ne kwankwasiya malamai ne nan sun je wa a zikarin mu tsairaye ma sun daina saka kin na ka sa ba in zika daina cilo da miye da ruwan da zai mu kama famfo ai mu ABC ta yaudare mu kai kai ganganci sai ranar zabe mun mun buga da kai mun gode helana zabe sun zo ga mu takin kabira mu kai ko sauro ya mana maganin su Allah ma Allah da ana ba ban sanata na hanci wajen qur'a kai ba ka lahi wannan mata sa ba ta yaji ko ta yi yaji ta tana hancin za ta koma kai ma sha ba mun mai ko lahi ko mu ci arzikin ka kanan ga gode wanda ya raina min itaka a musulmi ko kirista a fulani ko ka da hannun kuduruwa hannun magawo